Assalamu alaikum daukacin masoyana wace limamin waka ne idan ina yarku ba zan yi koka ba in ba ku dole na koka mana ana tare insha Allah iya waya to ina sanarwa a gare ku masoyana a da ina da YouTube channel mai suna limamin waka Niger mun ka samu matsala akan YouTube ba da komai ne ba akan YouTube ne to a yanzu mun yi mu cokan shi Allah bai nufi ba amma yanzu mun bude sabon YouTube amma mun bude sabon YouTube kan wannan sunan limamin waka Niger shine to masoya a shiga ai mun subscribing sanar da ku insha Allah da zaran na saki sabbin waƙoƙi na zan sanar da ku a YouTube channel ina mai suna limamin waka Niger shine dai sunan amma YouTube ba shi bane sunan amma shine ku je ku mun subscribing domin kallon ƙatacin waƙoƙin mu insha Allah Laizen September zan zo muku da sabon albina wanda dauke da kimshin waka waje ina ganin guda 10 insha Allah ina dauke da waka guda 10 dukkan cikin su waƙoƙin soyayya ne da haka ni nazo nace na sanar da ku masoya insha Allah sai dai lokacin yazo ina muku fatan alkhairi Allah ya sa mu dace limamin waka Niger YouTube channel ku danna subscribing kana ku danna kararrawa kuma